Allah ya Allah ya Allah haɗa kan abokina kwana biyu ni kyale wannan gaisuwa me ya faru ya gani na bugo tarajiya an sai ma sabuwa wallahi tallahi na gama ai komai nan je a rika tuturo min ina kalla kaga maganin wallahi dama ta fi a ran waya to ai ba nan ta haka bane kuma ba mai kyau ce irin London yanzu ne kuru na buga kuru na ka kuru ka fi a ran salamu alaikum barka dai Malam Ota. Babban zalimi ne fa wannan. Salamu alaikum. Dan uwa. Wannan waya fa haka. Wannan banza ce kawai. Je ka. Shi. Ba matsala. Wuce. Ba matsala. Kai matsala ka. Ba matsala. Na manta da wayannan taka ce. Ban gane waya ta.